Assalamu alaikum. A wanga tutorial zan nuna muku yadda za ku yi saye kuma ku saye cryptocurrency ta hanyar aiki da spot exchange a cikin Bybit. Farko idan mun zo za mu dubi asset ɗinmu inda kuɗinmu yake, domin in za ka yi trading in spot exchange kuɗinka zai koma za ka maishe shi cikin unified trading account. In kun sayi asset in kun sayi USDT ko token ta peer to peer zai sauka cikin funding, amma idan an turo muku cryptocurrency ne kun ba da wallet address ɗinku zai sauka nan cikin unified trading account. To don mu yi converting ɗin kuɗinmu da ke cikin funding mu mai da shi unified trading account, dole sai mun yi transferring ɗin kuɗin daga funding mu mai da shi unified trading account. Transferring ɗin kuɗi ta cikin Bybit kyauta ne don ba on chain ba ne, don haka ba a cajin ka komi. So idan mun danna wajen transfer ɗin nan za mu shigo interface kamar haka, kamar yadda za mu gani nan ga wajen coin, ga wajen inda za ka zaɓi amount guda nawa kake son ka sa. Kun ga akwai max wanda in ka danna zai kwashe komi da komi ya maisuwa cikin wallet address ɗin can guda cikin unified trading account. Kuna iya kuma editing ku rubuta daidai value, darajar value inda kuke son ku tura. Kun ga sama ga funding, ƙasa ga unified trading, ma'ana zai ɗauki kuɗi daga funding ya maishe shi unified trading account ɗina. Idan na danna zai yi transferring ɗin asset ɗin. Kun ga yanzu ya mai da shi unified trading. Idan kun duba unified trading yanzu ga dollars 2 nan cikin unified trading ɗina. Idan za mu je wajen saye da saisuwa muna iya shiga ta nan spot, ga spot nan ƙasa, kuma muna iya zuwa ta market, ga market nan. Market zai nuna duka list ɗin duka inda sun kai listing, dukansu za ku gane su wajen ga ta cikin market. While ta spot ɗin can shi zai kai ku ne ga specific interface ɗin spot kawai. Kun ga nan kuna iya searching ɗin wani token kuke nema. Instead of ku yi scrolling mutum ya wahala biɗan token, kuna iya danna wajen search ku yi typing sunan token ɗin da kuke nema. In dai an yi listing ɗin shi ga Bybit zai nuna cikin list ɗin tokens ɗin da ke wajen ɗin. Da zarar kun fara typing sunan za ku ga ya yi ta filtering. So za ku dubi spot exchange, kamar yanzu idan mun ce muna son mu sayi dogs, za mu danna dogs yana ga spot exchange interface ɗin ga zai nuna muku interface ɗin graph ɗin exchanger ɗin ne. Za ku ga buy and sell. Kun ga kamar yanzu muna son mu saye za mu danna buy. Kun ga ya buɗe ga interface ɗin wajen saye. Sama za ku ga balance ɗinku, ƙasan shi za ku ga limited, ƙasa kuma za ku ga ainihin price ɗin da ake sayan dogs ɗin da shi. Hannun dama za ku ga ja nan, wannan su ne masu saisuwa. Ƙasan shi ga green nan, su waɗanga su ne masu saye. So duka price ɗin da ake saye da saisuwa su ne yake listing nan. Kuna iya zaɓen price daga wajen price ɗin da kuke gani yana yi sama da ƙasa. Idan kuka zaɓa zai updating ɗin wajen price ɗin nawa kuke son ku siye. Kuma ta sama wajen inda yake updating ɗin kuma kuna iya danna still ku yi editing ɗin price ɗin ku sa wanda yake so. Wajen quantity inda kuka ga dogs ɗin sunan token ɗin kuna iya rubuta amount ɗin da kuke son ku siye. Kamar yanzu ina sa 1000 dogs, ƙasan shi za ku gan ya nuna USDT value ɗin da zan biya na 1000 dogs ɗin da nake so kamin a bani 1000 dogs. Kun ga na danna 1000 dogs, yanzu ina iya goge wajen price ɗin in ce ina son in siye shi a 0.00101. Kun ga in na danna buy yanzu zai buɗe inda zan gan nawa nake son in siye shi in yi placing order. Kun danna haka an yi placing order kenan. In kuka je ƙasa gaba ɗaya za ku ga wajen order book, ga order ga amount ɗin da kuke son ku sayi dogs ɗin. Kuna iya modifying ɗin order ɗin idan kun ka gan har yanzu ba a cika muku order ku ba, kuna iya canza price ɗin kuma kuna iya ƙara ko guda nawa kuke son ku sayi. Idan kuna da USDT zai placing order ɗin. Bayan in kun ƙare kuna iya shiga asset. Wajen asset ɗin da ke wajen order book ɗin zai nuna duka asset ɗin da ke cikin unified trading account ɗinku. Sama ga dogs nan
ƙasan shi ga USDT, su ɗaya ne asset ɗin da suke cikin unified trading account ɗina currently. In muka koma order muna iya cancelling ɗin order ɗin in case in ka sa ka gan abin nan bai yi min ba ina so in cancelling ɗin order ɗin, kana iya danna cancel kawai ka gan yayi cancelling zai maida ma da USDT ka. Idan muna so kuma muna iya dannawa daga ta wajen green ɗin zai yi filling ɗin order can sama ya sa mana as price ɗin da muke so kenan, sai mu shiga amount of dogs. Kamar yanzu na shiga bari in shiga 5000 dogs. Kun ga $5 ne, yan more than $5 while ina da 2 USDT kaɗai cikin account ɗina. In na danna zai buɗe interface ɗin in je in yi depositing, ma'ana kuɗina ba su kai ba ko in yi transfer daga funding wallet in ƙara dawowa da wasu ko kuma dai in yi depositing. Idan na ja slider ɗin ga kun ga yana ƙara amount ɗin da zai ɗauka per USDT yana ɗaukan shi daga wallet ɗina, shina nuna kuma equivalent ɗin nawa zan samu ƙasa. Idan muka danna buy muna iya danna placing order, kun ga order nan ga can sama ga ɗan green nan wajen order waton order na kenan green ɗin. Muna iya cancelling ɗin order ga in bai yi muna ba. Muna iya ƙara zaɓen wani order mu yi placing ɗin order ɗin. Kun ga na ƙara dannawa na ƙara placing ɗin wani order ga order na can sama gaba ɗaya ga shi nan. Shi ya current order in yanzu wani ya sai suwa min kun ga an sai suwa min yanzu token ɗin yanzu ya koma cikin wallet ɗina. An cire USDT an yi exchanging ɗin shi an bani dogs. Idan na je cikin asset yanzu kun ga value in dogs ɗina ya ƙaru ba kamar yanda yake da ba. In na je kuma cikin sell in ina son gani ko ya shiga kun ga value in dogs ɗina nan shi ma ga wajen sell tunda ina da shi yanzu ina iya saisuwa. So wanga shine method ɗin sayen USDT ta cikin Bybit. Akwai option guda na aiki da market order. Kun ga kamar wancan limited order ne wancan order can da muke placing. Yanzu muna iya aiki da market order mu gan yanda shi kuma market order ke filling ɗin order. Shi ga nashi procedure in kun ka zaɓi market order bai aje order book kawai zai ɗaya picking daga wa'anga order book ɗin da suke saisuwa. Duk wanda a next available kawai zai saisuwa ma token ɗin ne ya baka shi. In kuma ga sell ne shi ma duk in dai har da market kuka aiki bai jiran wani yayi filling kawai in dai akwai wanda ke saisuwa ko nawa yake zai ɗaya siye ne in kuma saisuwa ne zai ɗaya saisuwa mishi babu ruwan shi da wai ya jira sai wani ya zo ya siye kawai zai yi filling. Kun ga yanzu kamar nan mun sa market na yi dragging kun ga interface ɗin market ma babu ma option in wai ka sa price. Kun ga babu banda USDT don na riga na yi converting ɗinsu zuwa dogs. Yanzu bari in je wajen sell waton saidawa in saida dogs ɗina don in samu USDT. Kun ga yana nan ga market daga nan ma in explaining yanda market ke aiki. Kun ga yana nan ga market order kenan. Bari in yi dragging ɗin shi zuwa ƙarshe. Market order ga abin da zan samu sai in danna sell. Za ku ga idan na danna sell bai kaɗa shi cikin order book kawai zai saisuwa ne za ku ga ya converting ɗin shi zuwa USDT. Kun ga notification nan na cewa ya saida dogs ɗin. Yanzu ya saida dogs ɗin ya bani USDT kun ga USDT value yanzu hanga ina iya kuma in yi dragging ga market still in yi dragging ga market in saida in sayi dogs ta aiki da market order. Ban tsayawa in jira kowa kawai da zaran kun sa in dai akwai wanda ke saye ko ke saisuwa kawai zai filling da next order da ke sama ne. Kun ga na danna order ɗin saye yanzu hanga har ya yi filling ya ƙara bani dogs. Idan na je ga wajen saisuwa kuma sell kenan kun ga market shi ma yana da limit kana iya sa limited order sai ka sa price ɗin inda kake so ka saida dogs ɗinka. In ka sa limit order kana iya canja price ɗin da kake son ka saida dogs ɗinka. Duk sanda order kasuwa ta kawo ga wajen order ɗin kawai zai saisuwa ne ba sai ya jira ka ko baka online in dai ka sa limit order ɗin bai jiran ka kawai zai saida ma ne ko da zaka zo zaka cimma USDT ka. In kuma saye za ka yi in kasuwan ta faɗo ta kai daidai inda
kake son ka siye, kawai zai siye ma USDT ne ba sai ya jira ka dawo online ka ƙara siye ba. Wannan shine ƙarshen tutorial ɗin, sai mun gamu kuma ga wani bidiyo na gaba.